so kaushe ki labbai kai ba kan kasan komai ya maula da ya ba na jin Allah na da sadauki aliyu ya jin Allah ba Allah na ba da manzon Allah Allah na siya sanan Allah sanya maula ya ko so ko hanya sanya maula ya ko so ko ya Hussein ya Hussein Allah ya Hussein assalamu alaikum ya baba Hussein sayyidina Allah manzon Allah wayo Allah gidan masu bala ya maula na ba zan mutu ko su ba a kan tausayi wallahi zan da dawowa Allah kai zan kira a farkon barki sai tun da ka sabar da damar nasu kai ma ki sai da halin banki ina san halin nubuwa nan ke shiya ya Allah kai salatu da barsu sa'ale har sahaba har da mutu sada sharifa idan ka bani jama'u Allah dan san barkewa ma gudu ya Allah sada shauki tanu Allah amma ka su tabbata ne a kuma ce ba ni da su kai kuma auliya ku ne tsani ya bi magantar da su idan tulisi mai dinki a sashi a black space ba shi ba rawa da adan lakanci ya mutu sunan sanan da annaba tunta ni da kai na ni da su kan sai aka sai da sabaki ai ma da saboya bila annuri labbaik muhammadur rasulullahi ya Allah ban iya ba kai ne